Nan ne gidan Yayan Kishiya? Nan ne. To ke ga ya mata ta ji da bakinki. Awole ne ya yi min ciki, ya ce zai kawo kuɗin da za a zubar. Bai kawo min kuɗi ba kuma ban gan shi ba. Ni wannan cikin gaya miki kuɗi ma zan iya biya a yi mini shi abinda na daɗe ina nema ban samu ba. Ya kamata kiwo kanki kiyamun laini. Kudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar ki janye. A nan ne hankalinki zai kwanta da naki da na iyayenki. In kin ji fa amma. Duk wani shirin ka koma ka canja shi idan ba haka ba zai kwaɓe maka. Shikenan kai rayuwarka daga ka dan wanka ba wanda zan mora. Da ka sani shirin da ka yi shi a tsaye ba a zaune ba. Yanzu kaga da har kawai da tana wani yarinya sai a ce ai ka zo ba. Amma da yake Allah da yayi ikon sai ka shi ta zo har gida. Ni dai ina ganin batun da baban nan namu ya faɗa na batun aure. Ina ganin ba laifi ba ne ba. Babban maslaha da kwanciyar hankali a cikin gidan nan a kyala batun auren nan. Maganar aure ba fashi. Saboda ni nan da kuka nan ba mutuwan kwando na yi ba. Da lafiya ta ba za ku kani ba. Ka ga boka, dan Allah taimako nake so kai mun, wallahi wani yaro ne muke yin soyayya da shi saboda ya ga bani da iyaye, shine ya yaudare ni yayi min ciki, karshe ma yace ba zai aure ni ba, ya wulakanta ni kuma shine nake so in aure mahaifinsa da cikin a jikina. Shikenan na gama hakkin tare. Yaran gidan nan muke nema guda 3. Ranka da ana haka mai ciwo daban mai shi magani daban. An ce ruwa yana maganin dauka sai gashi wannan biyu ba. Me yasa ba za ki daina hannun kubuciyar nan da kike yi ba? Shi yasa na yi amfani da kurciya ta na jefa cikin masifa da bala'i.